ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka, sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So a yau insha Allahu Rabbi zan nuna muku yadda za ku juya ainihin Notcoin naku guda miliyan 10 zuwa Bocha, wanda a yanzu haka ake ta trade a kanta. So don haka ita wannan Bocha din kamar yadda kuka sani za ku mallake ta ne da Notcoin naku guda miliyan 10. So idan Notcoin naka bai kai adadin miliyan 10 ba za ka samu damar juya shi koma zuwa wannan Bocha din ba. So daga adadin da ya kama daga miliyan 10 zuwa abin da ya sama, so insha Allah za ka iya juya shi ya koma zuwa Bocha. So don haka a wannan bidiyon kamar yadda na faɗa muku, zan nuna muku step by step hanyar da za ku yi ku juya Notcoin naku guda miliyan 10 ya koma zuwa Bocha, wanda wannan Bochar a yanzu an fara black market ɗinta. Akwai waɗanda suke sayanta a kuɗin da ya haura 20,000. So idan kuma kaga dama za ka iya kai ta zuwa ainihin kasuwar da ake zuwa ake hada-hadar ita wannan Bocha ɗin, yadda za ka saka price ɗin da kake bukata ne domin ka je ka sa ta a kasuwa. Idan ka samu buyers ɗin da zai saya, so zai tura maka wannan ainihin ton naka, adadin ton ɗin da ka saka, adadin abin da za a tura maka, sannan kai kuma za ka sai da wannan Bocha naka. So a wannan bidiyon zan nuna muku step by step ne yadda za ku sai wannan Bocha ɗin kamar yadda na faɗa muku. Abu na farko, dole sai kana da wallet wanda za ka yi connecting da ita a kan wannan Notcoin ɗin. So idan har da dama kai samu kai creating na ton kifa, wadda da ita nima nake amfani wajen yin connecting na wannan Notcoin da kuma ainihin hada-hada akan dai abin da ya shafi Notcoin. So don haka abu na farko, idan kana da ton kifa, dole sai ka sai gas fee na kamar 1000 ko na 500 wanda za ka yi amfani da shi wajen sayan wannan Bocha ɗin. Saboda ba a free ake ba, dole sai ka yi wannan swapping, ka yi connecting da wallet naka, sannan kai tsaye za ka sai wannan Bocha ɗin. So abu na farko kamar yadda na faɗa muku, za ku mallaki gas fee. So bayan ka mallaki gas fee, so za ka shigo zuwa cikin Notcoin naka. Bayan ka shigo, za ka shiga wajajen da aka sa trade gashi nan daga ƙasa. Bayan mutum ya shiga wajen da aka sa trade, zai kawo maka waje kamar haka, ga inda aka ce maka Notcoin Bocha. So kai tsaye za ka taɓa wajajen. Bayan ka taɓa wajen da aka sa Notcoin Bocha, za ka taɓa wajen da aka sa continue. So bayan nan kamar yadda kuke gani na faɗa muku, dole sai kana da Notcoin guda miliyan 10 shine za ka iya ainihin yin wannan ka sai wannan Bocha ɗin. Sannan kuma gas fee ɗin da za ka yi amfani da shi wajen minting shine 0.06 ton. So a yanzu ton yana darajar naira $3 da 'yan dugunnai. So za ka je ka sai ainihin ton na adadin wannan, ko kuma ka saya ya ɗan haura wannan. So bayan ka yi sa kamar yadda na faɗa muku, ya danganta da ainihin Bocha nawa za ka sai. Idan guda miliyan 10 nan kaɗai za ka sayar, kai tsaye za ka taɓa continue. Idan kuma kana da shi da yawa kana so za ka ƙara, so a nan za ka taɓa wajen plus ɗin nan, za ka ga Bocha ɗinka a nan ta ƙaru, wanda ga ta nan wanda za ku gani shine miliyan 20. So yanzu zan jarraba muku da na miliyan 10. Kai tsaye bayan ka za ka taɓa confirm kamar yadda kuke gani. Bayan mutum ya taɓa confirm, zai kawo maka waje kamar haka, inda zai nuna maka something community waye. So kai tsaye a daidai nan za ka taɓa inda aka sa mint. So kamar yadda kuke gani, bayan ka taɓa wajen da aka sa mint, zai kai ka a shafi na gaba inda za ka yi connecting da wannan wallet naka kamar yadda na faɗa muku. So zai ɗan yi maka jinkiri a nan, saboda ban san dalilin da yasa yake ɗan ɗaukar wannan ɗan time ɗin ba. So amma idan har ka taɓa mint ɗin, so kar ka taɓa ko ina, ka jira har ya kawo maka yadda za ka yi connecting da wallet kamar yadda kuke gani. So yanzu idan ka yi creating da Telegram, a Telegram kai creating wallet naka, so kai tsaye za ka yi connecting. Ni na faɗa muku da ton kifa nake amfani, so don haka zan taɓa ton kifa. Bayan ka taɓa shi, zai nuno kamar haka, inda za ka ba shi dama su connecting da wallet naka. So bayan nan za ka taɓa thumbprint ko ka saka password. Already ni na sai ainihin Bocha ta Notcoin ga ta nan, wanda nake da ita a wallet ɗina. So yanzu gashi nan na yi connecting da wannan wallet nawa. So don haka
yanzu abin da mutum zai yi, so za ka sake komawa baya kamar yadda za ku gani a daidai nan. So bayan ka komo baya, so ya dawo da mu baya gaba ɗaya. So bara na yi ƙoƙari na sake connecting. So bayan ka zo ka shiga wajen mintin ɗin nan, so idan ya mai da kai zuwa can, so yana buƙatar za ka zo ka sake connecting. So yanzu dai bara mu gani, sai a yi haƙuri da yanayin tsayin da bidiyon zai yi, saboda na fi son na yi muku shi abin practically yadda za ku fi fahimta sosai. So don haka yanzu ga shi nan na taɓa, ina sake jira ya ba mu damar da za mu yi connecting da wallet namu, wanda a nan ne za mu yi ainihin canza wannan miliyan 10 na Netcoin namu ya koma zuwa wannan bota ɗin. So ga shi nan wannan order zai iya yin cancelling nan da ainihin minti 27. So yanzu dai ga shi nan dai ina jira kamar yadda kuke gani. So bayan ɗan tsaye da bidiyon, idan na yi connecting da shi sai na ɗora insha Allah. So ga shi nan ma ya buɗe mun tun kafin na fita. So bayan ka taɓa zai nuna maka connect wallet. So za ka taɓa wajen, sannan sai ka saka password naka ko thumbprint. So yanzu na yi connecting na wannan wallet nawa, ko ma in ce kai tsaye yanzu na juya wannan Notcoin nawa zuwa wannan bota ɗin. So yadda za ka ga wannan bota ɗin da ka saida ka juya daga Notcoin, so kai tsaye za ka koma zuwa wallet naka na Tonkeeper, a can ne za ka gan shi. So na wallet kuma na kan Trust Wallet ban san ya yanayin yadda yake ba, saboda ban jaraba da shi ba. Saboda haka shi ma maybe idan ka kammala ka je za ka gan shi akan history naka. So for now dai yanzu ga shi nan dai ba su ɗauki wannan miliyan 10 na Notcoin ɗin ba. So don haka bara na je na yi refreshing, idan har ya yi zan nuna muku. So kamar yadda za ku gani ga shi nan yanzu sun ɗauki wannan Notcoin nawa guda miliyan 10. So yanzu idan kuka duba yanzu ya rage min saura miliyan 10. So idan kafin ya dropping a can kuma gaskiya yana ɗan ɗaukan lokaci, yakan ɗauki irin kamar 30 minutes haka, ya dai danganta, wani zumin kuma baya kaiwa haka. So don haka kamar yadda na nuna muku haka ake bi wajen canza wannan Notcoin ɗin zuwa ainihin waccan bota ɗin. Don haka yanzu bara na shiga muku zuwa cikin Tonkeeper ɗina don ku ga yadda za ku ga bota naku idan ya hau. So bayan kun shigo cikin wallet naku na Tonkeeper, so daga nan ƙasa kamar yadda kuka ga wannan a daidai nan gurin, so haka za ku ga botar ku ta hau. So amma yanzu kamar yadda na faɗa muku already na yi na wannan guda ɗayan, so yanzu na wancan wanda ne bai ƙara so ba. So don haka kamar yadda na faɗa muku yana ɗan ɗaukan lokaci. So idan har suka ainihin saka min zai dawo ya affaring a daidai nan wajajen, wanda wannan kuma zan iya zuwa kamar yadda na faɗa muku na shiga open free market, gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan kuma wani ne zai saya kai tsaye zan shiga na mai transfer na wannan bota ɗin, zan sa address o name nashi na pasting, sannan kuma zan zo na tura masa wannan bota ɗin. So ga waɗanda suke kasuwa ta free market kenan, ko kuma in ce wannan black market, sorry. So wannan dai shine dai kusan ƙarshen bidiyon. So na yi turanci ba daidai ba, duk da wasu na ji ana da cin gyara na. Ni ba turanci na zo na koya mutane ba, ko kuma in ce lallai sai na yi abu daidai. So in dai mutum ya fahimci abin da nake nufi, so turanci ban iya sosai ba, don haka sai a yi haƙuri da abin da ya samu. Idan kuna jin daɗin bidiyon da nake kawo muku, ku daure ku riƙa yi min liking da share da follow, saboda ƙara min ƙwarin gwiwa. Allah ya ba mu sa'a. Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.